kin ga dakata na faɗa miki na Fulani bari in faɗa miki na yan Niger. Idan za su tsallake kwalta saboda tsabagen bin dokan gwamnati sai ga sun cire takalminsu haka. Sun haka sun luk. Dan Allah. Wala haka suke. Yanzu ne mai da takalmanka. Mai da takalmanka. Ashe ko ina wani aba. Me kake yana? Na Ke waye wannan? Abba ka. Kuma kina tsaye a nan ko? Karim ne. Kuma kina tsaye? Kai me ya kawo kake? Abba. Kai kuma ka gofa gidan Abba ya wuri. Ka ji dan iska? Sawoyinka da rana suna zuwa gona kai nan ne gonan naka? Allah ya kawo ka. Ke kuma kina ina? Kina ina? To, ai shi ne nake ga miki. Yanzu ki duba ki kallo. Ha? Shi din nan kamata yayi ya nemo mata ko kuma mu nemo mashi wanda za su haɗu su ji daɗin zama. Kwarai kuwa. Ko ba handali ba? In suka ji daɗin zama, kin ga suna ɓangaren su mu kuma muna ɓangaren mu. Haka ne. To yanzu ki duba. Kamar yadda Allah haɗa mu da ke. Da fa ni kaɗai nake. Allah haɗa mu da ke kina so na ina. Ya an gode amarya na tuna wannan lokaci kina ji ko? Ina jin kamala. To yanzu ba gashi Allah ba mu albarka auren ba mun haife shi. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. To shi yasa mu ma muke so ya samu ko mu samu mashi yan mutunci mu haɗa su. Haka ne. Aure. Haka ne. Kuma shi ma yanda muka yi auren muka haife shi shi ma ya auro ya haifa mu gana shi yan. Madalla. Ko ba haka ba? Kwarai kuwa. A to. Karim. To kaga yanzu da ka je ka rika cin tuwo a wani wuri gidan abokanka kuna da rarraku to gara kai a saman maka mai maka tuwon ka zo gida ka tuka ka dawo ka ci. Kwarai kuwa. Gaskiya. Karim. Hey Karim. Ah. Bacci kake yi ne? Ai na gaya maka yaron nan sai mun yi da gaske. Domin ko baya jin magana. Za a yi. A yi me Abba? Aure. Aure? Aure za a yi maka. Maimakon ka rika zuwa gidan abokanka kana cin tuwo. Gara kai ma a samo maka wanda za ta yi maka tuwon. Ka ci. Kwarai kuwa. To. Ki kyale shi. Wallahi kar mu Amma yarda. ba mama la rabu da shi. Da ya je waje ya zubar da ƴaƴan shi a waje. Gara tun da wuri a mai mata. Duk abin da Allah zai ba shi mu gani a idan. Ai to a nan gidan zai kawo su. Ba zai zuba su a waje ba. A nan zai zuba mu. Madalla, madalla. A nan zai zuba mana su mu rinka ganin su muna kwaba musu. Ke ba gashi muna gani ba? Eh mana. Kwarai kuwa. Na irin wancan. Hajiya. Dan Allah ki yi ma yarinyar nan magana. Irin waɗannan mutane da take zama da su tana hira da su ba su dace da ita ba. Ni na yi miki zaɓi mai kyau. Sunan shi Abdul Jabbar. Abba Abdul Jabbar. Abba ban san Abdul Jabbar ba kuma ba na son shi akwai wanda nake so. Akwai wanda kike so za ki ci soyayya ne? Ke, kin san ma me so kuwa? So fa shine ki samu wadda zai kula da ke, ya baki abinci mai kyau, sutura mai kyau, wurin zama mai kyau, shine fa soyayya. Amma Abba yake tunanin farin ciki na a gidan shi. Farin cikin ki ne ma mahaifinki har aka samu lalle aka daura min aure ban san shi ba sai a daki na ganshi kuma gashi mun haife ku muna tare. Mu da aka yi wannan amma ba yanzu ba. Ke, Aji ko. wai me ke damun ki ne? Duba, shi wannan Abdul Jabbar fa in kin aure shi zaki huta. Mutum ne wadda zai kula da ke ya kula da mu, kin ga rayuwar mu gaba ɗaya zai canza. Abba ni akwai wanda nake. Ke zauna ana miki magana. Ki ɗauka shawaran ki nake nema ne? Yaya haka ne? Na kira ki ne in gaya miki na yi miki miji kuma na yi miki zaɓi mai kyau. Ba ki da dama. Na magana kina hauka ne? Ba na son shi gaskiya. Shi ma Abdul Karim na Allah zai mai arziki a yi lokaci ne. Ke, tashi ki wannan. Gashi da kuɗi inda za ki huta. Zan mare ki fa. Wai me yake damun yarinyar nan ne?
Kina hauka ne? Alhaji, ka yi haƙuri. Bari bi ta ɗakin je in same ta mu kwantar da hankali ni ma haka na fi so dukan mu hutawa za mu. Wallahi ki mata magana. Ka yi haƙuri Alhaji. Ina Samiran take? Ka yi haƙuri. Samira! Mira abu ne haka. Ni fa ba a isa a jani baya ba fa. Ina neman miki wanda zai taimake ki ya canza miki rayuwa ni mu ma mu ji daɗi. Kar yanki wallahi. Zafin kuma yanzu sun canza amma zafin ita ba ya ba ta zafin ya haɗu da sanyi yawa sai zafi aka sani mutane na gurin abubuwan bayan da baya bishin yanzu lokacin zafi ne amma kuma zafin ma ya rabu kashi-kashi wallahi ya daɗin rayuwata rayuwar duniya ya zama da masoyi lafiya ya ka daidai ne ya ka taho kauna saboda maza jari ya kamata fa ki fara waka. to ai abubuwan ne ko ma samu mutum na dan wakan sai ya dan ji saukin wani abu ma a zuciyar shi mai gida. To me yake da kike samu kina ci kina sha? Daga yanzu ni nake ta wanki ba da kaina. Wato akwai tunanin da na yi ne a ciki. Yanzu haka? To lafiya ko? Mutane da yawa ba su san cewa rayuwa yanda Allah ya shirya rayuwa. Amfaninki a gona shine in taimaka miki, amfani na agunki ki taimaka mu. In ina da shi in baki, in kina da shi ki ban. Haka ne. In an yi haka kin ga za a taimaka ma juna. To haka ne. Wai nace ba? Ina jin ka mai gida. Shi ko kina da wani dan ajiya ko da 200 ne wallahi gari zani. Wato wani abu ne nake zuwa in naje na samu in Allah ya taimaka na samu kin huta wallahi. Kuma in taka daga nan zuwa gari yanzu ke ma kin san a wannan ranan kai. Mai gida kwabo naira 1 ba ni da shi. Babu. Kenan sai dai in taka kenan. Kin ga garin daɗi na nesa. Tabbas. Kai. Waɗansu mutane da suka haifa nasu ma bai kai namu kyau ba. Wallahi. Sun yaransu suna jawo musu arziki sai mu ga mu nan da Allah kai. In an yi mata magana kuma sai ta ga kaman ta fi mu wayo ne ko ba mu san me muke yi ba. Mai gida. Na faƙi gaya maka ne don kan ranka ya ɓaci yaron nan ya zo jiya. Na yi da yarinyar nan ta fita taƙi. Inda ta fita ai da mun waye gari da kuɗi. To wai me yake damun ta ne? Ya. Wai ka san me yasa na kira ka? A'a sai kin faɗa mu. Ta ranar da baba ya kore ka daga gida baka ƙara zuwa ba. Gaskiya ne. Kisan a rayuwa idan mutum ya nuna baya ƙaunar ka ko kuma ya nuna baya son ka a rayuwarsa kamata ya kaɗan nisance shi bai kamata ku kusance shi ba saboda duk wanda ya nuna ma baya son ka a fili to tabbas cewa fa baya fa son ka ne abin da yake zuciyarsa ne ke nuna maka sa'annan kuma ita soyayya ita ma haka ba ta ɓoyewa idan har mutum ya nuna maka yana son ka to wallahi billahi al'azim san ka yake da gaske duk wanda ya nuna zama soyayya ba ka ƙiyayya haka to abubuwan biyu suke tafiya a lokaci ɗaya soyayya yana gefen dama ƙiyayya na gefen hagu to wannan abun mu riƙe su hannu biyu saboda ni ba magana ko mahaifinki mahaifi ne a gare ni biyayyen da nake masa ba zan taɓa daina mai biyayya ba saboda ya haifi abin da nake so ya zama lallai tilas in mishi biyayya a rayuwana in daraja shi in girmama sa saboda yana matsayin mahaifi ne a gare ni kuma duk wanda ya girme ka ko ba a gurin aiki ba ne ko da shekara ɗaya girme ka ya zama tilas lalle dole ka girmama sa saboda ya cancanci ka bashi girma ballantane a ce mutum ya girme ka a wurin aiki
ya zama dole ka bisa, an ce bin na gaba bin Allah. Shi yasa na ce to bari in gaya maka kar ka rika ganin laifina ko wani abu. Haba, ba zan taɓa ganin laifinki ba. Mahaifinki na san yana mai kwaɗayin abin duniya ne shi, kuma yana so ya aura ma 'yarsa wanda za ta huta a rayuwarta, ko ba haka ba ne? Ya burin shi. To ba matsala ba ne, kada ki damu, in Allah yadda ne miki mai albishir da cewa zan je in nemo halak, duk inda halak yake zan nemo sa. Duk wanda ke gansa a duniya ba wanda aka haife shi da talauci, kowanne kuma ba wanda ya fi a gurin Allah sai wanda Allah ya fi sa, ya fi tsoron Allah a gurin Allah, shine wanda ya fi wani a wurin Allah. Kar ki ga talaka kina tunanin Allah bai san sa, duk wanda Allah ya halice shi wallahi Allah na matuƙar ƙaunarsa a zuciyarsa. To bari in gaya miki, har yanzu ina kan bakana, kina ji? Wallahi ko ta binawa ko kuma ta bare. Ina jin ka. Kana yayi mai gida. Don da ta auri wannan wadda take so, mu zo nan gaba ya je ya sako ta, mu ba mu da shi, can kuma ta je ta bata rayuwanta, sai a je a sako ta dawo mana gidan nan. Wallahi ba za a yi ba. Gwanda ta kwantar da hankalinta tun yanzu ma ta yarda, tunda yana son ta. Haka ne. Gashi yaro kyakkyawa, gashi suna da shi, Allah ya hore musu. Shi yasa nake gaya miki kullum, kar ku ga kaman wai ni ina faɗa, ni na san me na hanga, ba wai wannan yaron da take so ba mu san shi ba, a'a kawai dai ni ina a ce ni talaka, ta zo ta auri talaka, kila can ma ta zo ta haifi wani wanda zai je ya auri talaka. Yawa mun zama mai arako ma baya. To mu wani irin zuriya ne haka? Muna so mu gyara mata, mu huta, ita ma ta huta. Ta ki ai. Dan Allah ki mata magana. To mai gida zan yi. Dan Allah ki gargaɗa, ki bi ta a hankali. Yanzu duba, dan Allah da ranar nan zan taka akan hanya kaman wani. In Allah ya yarda Allah zai buɗa maka, in dai ka tafi Allah zai baka sa'a. Gashi Allah ya buɗa min, Allah ya sa na haifi yarinya kyakkyawa mai magon, kuma wani mai shi. Akwai matakin da za mu ɗauka, za mu ci nasara, Allah ya yarda mai gida. Allah ya sa. Allah ya bada sa'a. To magana in ta yarda to. Shikenan. Ka da lafiya. Ni na yi nawa. Kuma ni ma arzikin nan ban cire rai ba, lokaci ne. Ba dai ina aiki ba, ina buga-buga na, ina aikin motar nan, ni ma ban cire rai ba. Insha Allah zan ci gaba da buga-buga, zan nemo kuɗin da ni ma zan samu na rufin asirin halak malak wanda bai kauce mu addini na ba, in samu na tsona aure ki din nan. Na san ba laifin ki bane, laifin abban ki ne, amma kada ki dake bijire masa, ki bi umarnin iyayenki idan har kina so ki ga daidai a rayuwarki. Kada ki ki bin umarnin iyayenki idan har kina so ki ga daidai. Kuma talaucin nan ba yana dora mu kaina ba, Allah ne ya dora mu. Kuma duk wani mahaluki da Allah subhanahu wataala ya halice shi a doron ƙasa mai numfashi, ina mai tabbatar maki da cewa kowanne Allah bai shi talaka ba, kowanne da arzikinsa. Kana ji ko? Sa'an nan kuma tamkar ana lalube ne cikin duhu, kowanne da yadda Allah ya mai a cikin arzikinsa. Kowa zai rinka lalube ne cikin duhu, ko kuma ka rufe idan ka rinka lalube. Ya Allah za ka lalubo da sauri ko kuma za ka lalubo da nisa. Kada ki damu, wannan abun kada ya tasar miki da hankali, kin ci ko? Muna tare, ba za mu taɓa rabiya ba, kin ci ko? Ya kamata ki zo ki tafi da wuri, ba don komai ba, saboda kin san akwai sa'idawa ko masu bacci da ido ɗaya, suna bacci idansu ɗaya a buɗe, ko ba gaza, kuma suna baccin zomo. Ki ga mutum na bacci amma idan shi a buɗe, kin ga zo su gani kuma ki bijire ma abin da iyayenki suka yi, kin ga ba mai adalci ba. Ina son ki, ba zan so a ce ki rinka saba ma umarnin iyayenki ba. An ce bin na gaba bin Allah, ko da na gaba ya kauce hanya, ka bi shi, ka bi umarninsa. In ba manta ba, kisan annabi Muhammad Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, amincin Allah tabbata a gare shi, ya zaki ta da mahaifinsa ya sa mai tallan gumaka a kansa ko, yake cewa wa zai siya abin da ba zai mai amfani ba. To kin gani, ki yi haƙuri, ba dai arziki ba ne, an gani talaka ne, ba a so aura miki. In Allah da zan je in nemi halak, ba dai ina aikin moto ba, zan je in nemi kuɗin da zan samu in aure ki, ya rafa ma kanki asiri, ya rafa ma kaina asiri. Allah ya ba mu zara'a ɗaya ba, kuma mu samu arzikin da za mu taimaki al'umma
su kasance suna alfahari da mu ko ba haka ba? Shi ne. Yawa. Ina iya raka ki ne? A'a. Ba komai. Sallah wani ya gama mu. Allah sarki. Tsara zuwa ya faɗa. Samira. Ina so ki san wani abu ɗaya a rayuwanki. Ina son ki. Ina son ki kuma ba zan daina son ki ba. Kuma ne miki alƙawarin kasancewa da ke a rayuwana. Sai dai in bana numfashi a doron ƙasa. Sai an jima. Kai ina ganka? Allah ya zagu. Karim, Na'am. ba dai motar ne ba kuma. Wallahi ita ne har yanzu dai ta ki daina shan wannan man nan dai wallahi. Shan mai. Amma ya na gan fuskanka ya canza ba damuwar mota bane kawai. Ya rasa abin da ke mun daɗi ne wallahi. To Karim, me wanda ba za ka gaya min ba me? Me ya faru? Ni ba abokinka bane, aminunka ne, ya kamata wani abu na damunka ka gaya min. Wai kamar ni yanzu wai a ce wai za a yi min auren dole a gidanmu wai? Auren dole? Samiran fa? Ai babban inda matsalar ma ya faru kenan. Wai da na je gidansu wai mahaifinta ni zai mun koran kare wulakanta ni ya ce ba zai auren ma yarsa talaka ba irina. Yanzu wani yarinya ne za baka? Yayana suna so su auren mun da talaka daidai ni. Ka kwantar da hankalinka ka yi hakuri. Ka yi hakuri tun da babanka talaka ne. Kai talaka ne. Yariyan da za baka babanta talaka ne, ita talaka ne. Ishaku. Ba za ka gane ba ne. Ina matuƙar ƙaunar Samira. Zan iya sadaukar mata da rayuwa domin in faranta mata rai. Kai Karim. Karim. Soyayya kai ba ka da kudi. Kai talaka ne. Baban Samira yana so yi ba mai kudi ne. To ka kankare abin da yana zuciyanka ka rage soyayyanka ka sa kan talaka don wanka. Shi ne samun zaman lafiyanka. Amma in ka doka soyayya ka ce kai sai Samira ba ka da kudin aurenta. Kaga masu kudi bugun Abuja. Bari in duba ma wannan mota. Ka kwantar da zuciyanka kila ma na sama kudi kai ka aure talaka ni ne zan aure Samiran. Kaga yi. Lafiya lau. A gari a aikin ba. Me ya samu moto? Gyaran da kamun je na kafa bai yi gaskiya. Kafan ne kuma? Kafan ne. Ayya. Juya min stiyarin haka mu gani. Ishaku. Karim. Ace min. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Umma. Na dafa mana abinci ne. Wallahi Karim kaga ina dan ɗanɗama miya ne. Ina yini? Lafiya kalau. Ado Karim. Na Umma. Ƙaninka yaro ƙarami ya kawo maka gayyatan takardan ɗaurin aure. Abokin wasanka. Yanzu kai baka ji kunya ba? Baka ji kunya ba? Yaushe yaron nan ya taso ɗan ƙarami da shi ya gama wasan ƙasa. Yau shi ne zai yi aure. Kai kuma kana nan baka da rana balle wata na ɗaurin aure baka sa niyya ba. Yaro ƙarami yaushe ya taso duka yaro ne ƙarami guda nawa yake. Ka kalli shekarunka ka kalli girmanka. Wai ma me ke damunka da ba za ka yi aure ba? Me ke damunka? Ok, yanzu na fahimci abin da ke damunka. Kai kaɗai ni kai kaɗai na haifa. Saboda haka kana iya yin duk abin da ka ga dama ka shigo in na girka ka ci bai dame ka ba saboda baka da lokacin da zaka ajiye matanka na kanka. Kai ba za ka yi wa kanka faɗa ba? Ka fi so kawai kai ta yawo a gari? Kana yawo a gari?
Abdulkarim me damuwanka? Me ke damunka? Gaya mu. Umma, kina damuna magana A'a ni dole ne in dame ka. Ina so in ga jikokina. Yanzu kai baka jin kunya? Abokin wasan ka yaushe ya taso dan karamin yaro yanzu zai yi aure. Har zai zo ya haihu. Kuma wata rana ka ce zaka aiki dan da ya haifa ko? In yaki zuwa kuma zaka ji haushi ko? To bari ka je in gaya maka. Idan baka nemi mata ka yi aure ba, ka bari na ga jika na. Dan ni ba zan mutu ban ga jika ba. Dole ka haihu min in ga jika. Don ba za a ɓata 10 bai gyaru ba. Ba zan yadda bane ba kawai. To ai a haihuwan awaki ka haifi wannan yaron. Guda nawa yake? Haba umma, me yasa kuke hada mutum da dabba ne? Ai akwai bambanci tsakanin dabba da mutum. Umma ni na gaji da wannan magana. Ni ina son in ga jiko. Wallahi magana baka gaji da shi ba Abdulkarim. Tab ijam. Okay. Na gane, ya mutu ya banni ni kaɗai a duniya, ban da wanda zan gani in yi wasa da shi, ban da jikan da zan aika, wallahi ba zan yadda ba Abdulkarim. Dole fa ka nemo mata ka yi aure, ko ka yi zuciya zan gaya maka, saboda kai kaɗai na haifa ban da wani yaro, shi yasa kake min abin da ka ga dama, saboda ka ga ban haihu da yawa ba. To wallahi ba zan yadda ba, wallahi sai ka nemo mata ka yi aure. Me ka ne na wurin? Kwantar da hankalinka, ka ji ko? Jiya da dare iyayenka suka kawo ka a sume asibitin nan. A sume kuma? Ka kamu da cutar zazzabin cizon sauro mai tsanani kuma. San mutu kenan yanzu? A'a, ba za ka mutu ba, domin shi wannan cuta ana kamuwa da shi ne ta hanyar cizon sauro, kuma alamominsu shi ne za ka dinga jin zazzabi mai tsanani, sannan ga amai zai dinga damunka, za ka dinga jin ka kuma baka da ƙarfi, sai ciwon kai, sai ka dinga jin kasalan jiki. Dama ka taɓa jin wannan ne a da? To amma ina yawan aiki ne da ya fi ƙarfin jikina, ina tunanin ko na aiki ne da ya fi ƙarfin jikina, shi yasa abin ya kama haka. A'a, bai kamata ka ce haka nan ba. Ita wannan cuta fa da kake gani tana janyo dogon suma, kuma har ta kai mutum ga mutuwa. Mutuwa kuma? Wannan cutar yana faruwa ne bayan sati 2 da cizon sauron, kuma idan har mutum bai yi hattara ba yana iya mai mummunan haɗari. Yanzu kina nufin duk abubuwan nan da kika lissafa wai ɗan ƙaramin sauron nan shi yake aikata wannan abubuwan? Wannan cutar yana yaɗuwa ne ta hanyar macen sauro. Kai, wai me yasa a ce wai duka wai mata wai mugaye ne wai? Hatta wai haddan macen sauro ma wai muguwa ce wai? Wai ni in tambaye ka, me mace ta maka a duniyan nan ne? Ban so in magana. To koma dai me mace ta maka a duniyan nan, ina son ka kwantar da hankalinka, za ka samu sauƙi insha Allah. Sannan ina son in tambaye ka, kana amfani da gidan sauro ne? Gidan sauro ai na ƙananan yara ne, ni ba ƙaramin yaro bane. A'a, wannan ba haka bane. Kaga shi wannan gidan sauro da kake gani yana ɗaya daga cikin hanya da yake kare ɗaukan wannan cuta ta cizon sauro. Sauran hanyoyin sun haɗa kamar amfani da na feshi haka da kuma na hayaƙi. Sannan kuma tsaftace muhalli ma yana da matuƙar amfani ta hanyar ɗaukan wannan cuta. Sannan kuma insha Allahu kafin ka tafi mu sallame ka, na maka alƙawarin za mu baka gidan sauro guda 1 kyauta. Na gode wallahi, na matuƙar farin ciki. Allah ya saka da alkhairi. Ba damuwa. Na gode.